aure nake so zaka ƙara. Me kike ci na baka na zuba ki mu zalla koda daga cikin roƙon uba ko? Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata dai ki duba me. Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura. Kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura? Ki? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji. Wannan ba abin da nake kokari ne. Kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke. Alillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na. Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa. Umma ha buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na. To sai me? Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta. Dukkanin halittarsa mutum aljan. Babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya komai daren daɗewa wato ana cewa kusa tana nan tafi haka zalika komai nisan dare gari zai waye. Wallahi umma a halin da ake ci a yanzu mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya ballantana a ce ya ƙara aure. Kaga da ta ya isa. To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba. Shikenan an zo wajen daidai inda maganar take. Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba. Kausar labari awal ba kwakwatawa tsara labari kawo na Lagos Kabara bashirin shirin awal ba kwakwatawa ba da umarni Salisu Ma'azi rijiyar zaki. Asoban ka sha hankali saboda kaka kware ka san baka saba sha ba. Yanzu Khadija ni ne ban saba shan wannan lemon ba. Sauban kai kadai fa kake cin abincin nan fa amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya? Khadija wai dan Allah dan Annabi ne isa ce mun kai. Wani isa da abin da ya kai min sai kin goranta min. Akwai sauran magana a bakina domin na rantse da Allah da ya halicce ni kuma ya halicce ka akwai abin da yake ranka. Lukman Yusuf Kin san shi ne? kada a ce wannan zaki aura. Tabbas shine mijin da zan aura. Wannan da kike ganin sa macuci ne mayaudari mace amana. Lukman Allah ya isa tsakanina da kai. Wannan shirin zai rika zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar